a zauna duniya mutane sai wuru-wuru ka zo kawai babu dangi iya babu na baba gonakin mutane ka duba wannan mutumin irin wahalar da ya sha da nemo taki da zuwa ya zo ya dinga abin har kusan kwana yake a gonan nan shikenan wani ya zo ya ce ya sayarwa da mutum gonar wani yau ku an yi dace nan assalamu alaikum alaikum kai dade malam barka da wannan lokaci da zuwa an yi da lafiya kana ya gida ya yamma alhamdulillah masha Allah ya aka yi na je ni gidana sai aka ce ka to gonar shinkafa na gonar shinkafa ta zance ko tamu ko taka a gonar shinkafa ta mai ita dai haka tunda ita ma ai saboda wannan dan tudun shi yasa nake zama kaga in na to tun rana na kan zauna ana haɗa kai wani lokaci ya aka kun warware tunda an ce kun je gidan abin nan ni kaga aita an warware an warware ta to shi ba da kai da mata malam sani ya kawo kuɗi a takarda amma kawo ne kawo ga ɗana dai shi mun riga dana kun gama shi ya biya ni duk dan asarar da ni da ta dubu amma mun warware kun warware malam sani ne dai bai kawo ba dan shi ne dagaci ya ce in dai bai kawo kuɗi ba ranar litinin zai iya tura mu wajen wani yan sanda to shi ke to abinda nake so da kai ma ka gargaɗi kanka ka gargaɗi kullum harkanmu mu ma da muke 'yan ƙauyen muke da gidaje a birni sun raina mana wani idan muka ce za mu yi wannan abun zuwa muke mu baro gidajenmu na ƙauyen mu zo mu kwana da kwana kaga dai wannan gona ni mallaka ta ce ba haya da kuma ni ne shukar nan da kake ganin ta hatta takin ma in ka kawo sunan ka fawawanka da in kana fita a gurin ɗan ƙauye gurin mutumin ƙauye abin da yake ganin ka a birni wawanka nawa ka gane nan su suna kwatanta kai kana birni kana jin daɗi su suna ƙauye suna shan wahala za ka zo ka ce masu su noma ka kwace kaza ka kwace kaza kawai gani ake yi kamar wata cikin juji kake zuwa ka ɗebo kuɗi ka zuba a don haka ka kiyaye kuma ni da na zo na ganka ma ji nake masu sayan yabanya ne ashe kai kana faɗa mun da kai ma aka fara noman da ni aka fara an yi aiki an yi komai za a kira ni a waya na zo na gani matsala biyu ce akwai masu sayan yabanya wanda Allah ma ya hana sayan yabanya a gona ka zo ka sayi yabanya mutum ya gama noma sai da abin nan din amfanin ya kusa nuna sai ka zo sai ka sayi yabanya saboda yana cikin talauci ko ka ce ka sai abin nan ka ba shi waɗansu kuɗi idan ka kayi zai baka dami 4 ko dami 5 tabbas muna haka to shikenan yanzu idan Allah ya kawo fari abin ya lalace sai ka ce kuma ya biya ka a da mun biyan mu za a yi ai biyan mu dole ne ai ba ma daukan asara biyan mu ake yi to a kiyaye ai Allah muna to a kiyaye fushin Allah Allah ba a yi man wasa kuma ba ya yin wasa wannan ita ce magana ta gaskiya ka kiyayi irin wannan abin nan idan Allah ya baka dama za ka yi ka je tun da rani tsakiyar rani ka tabbatar ko ka bi ta kan dagaci ko ta kan mai unguwa ce ka zo neman alfarma ka tara musu kasa kana so a baka gona mutanen da in ka ɗauko amfani ka ba su sai su shuka sai su in suka ga amfani yana da kyau sai su je su shuka a gonakin su ku kuma su shuka muku mara kyau na gani wallahi Allah ya mana to masha Allah to muna godiya zan koma to ba sha Allah sha Allah sai wata rana in za a aikin zan so in nime ka tunda yanzu mun san juna to ba na gode sai ka lafiya